salam. An wuni lafiya. An wuni lafiya yaro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai wallahi. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yaro. Allah yaro. Shike bismillah. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Wala ko so. To bari ni ma in je ka so ba Yaro da sauran. An gama wannan sai a hada da wannan.